Jiya Lahadi 12 ga watan Rabi'u Awwal ka cika shekara 100 da haihuwa a duniya. Me za ka ce dangane da wannan rana da Allah ya nuna maka ya nuna mana gaba ɗaya? Alhamdulillah, wannan rana na fi kowa farin ciki da ita saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya rayar da ni a shekara 100 kenan daidai, ba ko kwana ɗaya da ya hau kai. Saboda haka na ga abubuwa da yawa masu tarin yawa, juyi na gani da yawa, kuma abubuwa na mamaki na Allah na gani da yawa. Za mu zo ka ba mu takaitaccen tarihin naka. Tarihi na abu yana da sauƙi kuma bai da sauƙi. Tarihi na daidai ainihi na wato kakana wanda ya haifi mahaifina mutum ainihin cikin Maiduguri ne, ɗan Maiduguri ne, malami ne, mahaddacin Alƙur'ani. To sai tafiya ta zo, ya tashi da ya taso zai zo nan arewa, zai zo nan wajen Kano. To sai da ya zo sai sauka a wani gari ana ce da shi Makoda. To a Makodan nan a nan aka haifi mahaifina. To me ya kawo shi nan Makoda din? To abin da ya kawo shi Makodan nan haka kawai sai wato lokacin da ya ji duk yana son zai yawo sai taho, shi ne taho Kano. Ba wai wani abu ne ta yi, ba wani wadda da ya tazo da shi, kawai tafiya ce kawai ya yi. Kamar yana tafiya ne na karantawa ko na koyon karatun Alƙur'ani a majiri? Tun da ya taho bai tsaya ko ina ba. Ya dai tsaya ya abin yadda tarihi ya nuna, ya tsaya a Fatas, kuma ya yi kamar kwana 7. To daga nan kuma tun da tafiya ce ta ƙasa, to da ya huta a lokacin kuma to shi ne taso ya zo Kano. To da ya zo Kano din nan, zuwansu Kano din nan sai ya sauka a ƙauyen Ɗanbata, wani gari ana ce da shi Makoda. To a nan ya zauna, a nan ya haifi ‘ya'ya maza guda 4. Akwai babbansu ɗansa Malam Inuwa. Daga shi sai mahaifinmu ana ce da shi Malam Sama'ila. Sai ƙaninsa sai ana ce da shi Malam Tasiru. Sai mabi da shi ana ce da shi Malam Idi. Kamar ku nawa ne aka haifa? Su kakannin nan wanda kakannin ya haifa ko wanda ya haifa? Su kamar wanda kakannin ya haifa ka ba zuwa kan mahaifi. Mutum 4. Su ne wanda ka lissafa? Su ne wanda na lissafa maka. To kamar daga kan mahaifinku kuma su ‘ya'ya nawa ya haifa? Shi mai kakan namu? No, mahaifinku. Mahaifinmu? To abin da ya haifa, ya haifi ainihin Muhammad Lawa. Allah sai da ya kusan ya haɗa ƙur'aninsa, ana harama za a yi masa aure, Allah ya karɓi ransa. Shi ne babban ɗansa na farko wanda uwar gidansa Ramatu ta haifa, ta aure. Shi ne tare aka yi musu kunshi da mahaifinmu. To shi ne ya haɗa ƙur'ani, an haɗa tilawarsa, za a harama za a yi masa aure, Allah ya karɓi abinsa. To na biyunsu sai Hajiya Zainabu Uwani. Ana ce da ita Zainabu, amma saboda sunan mahaifiyarsa ne ana ce da ita Uwani. To daga ita sai wata Tasidi, ana ce da ita kuma ana ce da ita Tasidi. Daga ita kuma sai Alhaji Malam Mudi. To daga Alhaji Malam Mudi sai Inna, sai Riga, sannan sai Abdullahi. To ni ne na ƙarshe. To bisa al'ada a arewacin Najeriya, musamman ƙasar musulunci, akan fara karatun allo ne daga makaranta, walau a gida ko kuma a ɗauki mutum zuwa wani gari. Kai ya aka yi, ta ina ka fara na karatun allon? Ni daman kakanmu da ya zo, lokacin da ya zo rigima ta haɗa su da mutanen ƙauye a can Ɗanbata, isu mutanen ƙauyen su Makoda, akan maganar gona. To shi ne da ya zo sai ya ce sai aka kawo shari'a nan Ɗanbata. To da aka kawo shari'a nan Ɗanbata, shari'a bata ƙare ba, sai aka ɗaukaka ƙara aka shigo da ita cikin garin birnin Kano. Wannan shine sanadiyar dawowar ku Kano kenan? Yawwa, sanadiyar samun ma Kano kenan.
saboda aka dawo aka yi shari'ar, to suka zo sai aka ce alkali da suka zo masu shari'ar sai alkali ya nemi shaidu, ya ce to kowa ya zo da shaidu. To shi sai aka zo su wancan bangare suka zo da nasu shaidu, wannan bangare suka zo da nasu shaidu. To shi ne sai da kowanne sai suka zo suka ɗauki kakanmu, ana ce da shi malam dan fanna, sunansa malam lawa, amma ana ce da shi malam dan fanna, wato ana nufin fanna da barbarci dan faci, shi ne malam dan fanna. Shi ne aka zo suka ɗauko su da shi da ƙannansa. Suka zo yana suka ce to mu gashi an kawo mu cikin gari Kano, amma mu ba mu san kowa ba. Da a gidan sarki aka sauke su, sarkin Kano Abdullahi Mije Karobi. Shi wancan sunansa kenan, wancan sarkin na farko Abdullahi Mije Karobi. To shi ne ya zo da aka kawo su aka sauke su a gida. Da aka sauke su a gida, shi ne sai ce ina, suka ce to mun gashi an kawo mu cikin gari ba mu san kowa ba. To magariba kuma ta yi aka kawo musu abinci daga cikin gidan sarki. Da suka ci, to shi ne suka ce to gashi mun ba mu san kowa ba, ai gara ma mu taɓa karatu ya zama abokin hiranmu. To shi ne suka kama tilawa Qur'ani har gari ya waye. Da suka kama tilawa Qur'ani har gari ya waye, to shi ne bayan an kawo musu abin karyawa, sai ce sai sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi shi ne shi to su jiya su waye suka kwana suna karatun Qur'ani, dan yana jin sautin karatun Qur'ani. Ya ce ka ce ai bare nan ne da suka zo daga Makoda, wanda za su yi shaidar akan rigimar mutanen Makoda akan gonakinsu. Sai sarki Abdullahi Maje Karo sai ya rubuta wa alƙali takarda, ya ce to shaidan nan da bare nan suka zo da abin duk da suka faɗa ya yarda da shi, makarantar alkur'ani ne, don jiya sun kwana suna karatun alkur'ani a gidansa. To shi da shari'a ta ƙare, alƙali ya rubuta takarda da shari'a ta ƙare, to shi ne suka zo suka yi ban kwana za su tafi, suka yi gaisuwa wajen sarki Kano Abdullahi Maje Karobi, suka ce to mu za mu koma. Sai ce a'a, ya ce ba za mu bari mahaddatan alkur'ani irin wannan su shigo cikin gari a ce sun fita gaba ɗaya ba, saboda haka dole ne sai ku bar mana mutum ɗaya ko biyu a cikin. To a lokacin ba damar a ce yau za a yi wa sarki wata jayayya ko a kama masa wani hanzari. Shi ne suka ce to bari mu yi shawara. Da suka yi shawara, ka ce to kai malam dan fanna, kai ne karami a cikin, kuma kai ne baka da nauyi, saboda haka ya kamata kai za ka zauna, mu komawa mu kauye. To shi kuma a lokacin akwai biyayya, ba da mai ce a yake to shi kenan ya zauna a gidan sarki, a nan gidan sarkin Kano, a wani bangare daga cikin gidan sarkin Kano, sai da shekara 13 a gida yana karantar da alkur'ani da shi kansa sarkin Kano Abdullahi da kuma 'ya'yansa. Haka yi shekara 13 yana karantarwa. Bayan yana karantarwa, da ya ga hankalinsa ya kwanta, shi kakan namu malam dan fanna, shi kuma sai ce to ya kamata a je a saman maka, ka je ka duba guri a duk inda kake so a nan cikin birnin Kano, za a yi maka gida da makaranta da masallaci. Shi ne suka taso a lokacin nan da gidan na wani yanzu ba daji ne, ba kowa a gudu, tun daga Jakara hannun unguwa ba, hannun dandali ba kowa. Shi ne shata guri yake to nan yake so. Ya shata gurin, suka ce malam ai wannan guri ya yi kaɗan, kai ne zuri'a, kai da za ka tara jama'a, ga makaranta ga masallaci a cikaci, ga gida wajen mata, ai wannan guri ya kaɗan. Ya ce kwana nawa za mu yi a duniya, ai ba daɗewa za a yi a duniya ba, ya isa haka. Don wakilan sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi sai suka yi, ya ce bakin bukatar su ke. To a sa'afi ne sarki Abdullahi Maje Karofi ya zo gina wannan gida, aka gina masa gida wajen iyali da makaranta da masallaci aka gina masa. To da aka gina masa, to daga baya
laraba bakin laraba mutanen abasha wadai da ni sudan suka dinga zuwa suna roƙonsa ana yin gidaje a gurin har shi ne yanzu muka shiga lungu mu ya zama ko ganin mu ba a shi ne lokacin nan ba a san turawa ba sai ba a san laraba ba a damu da laraba ba sai aka ce ai wannan dandali ne na turawa shi ne aka sa gurin dandalin turawa asalin sunan unguwar ke ne amma sunan ainihin unguwar dandalin uwariya wariya dandalin uwariya to ya wata miciya ce da take a gudu. To kamar ta yaya ka fara naka karatu na addinin musulunci? Ni karatu na dama ni ban boko ba ni kowai har yanzu ni ko suna na ban ci zan iya rubuta da boko ba amma karatu na da na yi lokacin da aka ɗauke ni aka kanin mahaifina shi ya tura ni da mutala laraba suka yawa to sai su zo tun da ni ne karami a cikinsu sai su zuwa wannan ya ɗauke ni kai ni gidansa wannan ya ɗauke ni kai ni gidansa ba su bari na iya karatu to sai mahaifina sai ya fushi ya ce kai ya ce tasu ka ɗebi yaran nan daman ba waɗansu yara da gare ni ba daga shi a maza daga shi sai wansa sai wannan umar sai abdullahi ni ku bar min abdullahi ka ɗebi abubakar da malam mudi ka tafi da su da makara dan muka basu ma'anar najeriya za su ji su dinga ɗauko su ka tafi da su can da makara lokacin da aka tafi da mu da makara da ke to shi ne aka ɗauke mu shi yana kan doki kayan babarmu matarsa tana kan jaki a ƙasa muka tafi da makaran ba san za a yi hanyar da makaran ba ta mota ba kun yi kwana nawa kan hanya? A lokacin nan ba zan iya ƙidayawa kwanakin ba saboda lokacin ni ma akwai kuruciya a gurina amma dai a takaice mun kan kaman 14. A lokacin wa yake shugabancin yankin arewa? Shugabancin arewa? A ina a lokacin turawa ne. A lokacin turawa ne. Wannan magana ne a lokacin turawa ba san ma za a yi wani mulkin kai ba. Shi ne da muka je aka tafi da mu da za mu fita a kazan al'ada ta mutanen da idan mutum zai tafiya ko ma dubu ne ko kuma na babban mutum ne zai fita to sai ya fita ya bayan gari an kwana sannan an yi addu'a sannan kuma a ɓarkare amma zai bar gidansa daga asar ko ma dubu ne masu zuwa fatausu gwanja wajen neman kuɗi ko kuma masu irin tafiyar ta mace ta neman ilimi karatu qur'ani dole za ka bar gida da la'asar bayan an yi sallar la'asar. Kamar mun fahimce ka dai a can da magaram ne ka fara karatun neman ilimin addini? Karatun ne ina je zuwa wannan karatun neman addini ai sai daga baya abin da ne je dai da na je da magaram a wani gari muka zauna ana ci da garin insha ruwa yanzu haka ma kabarin mahaifin na kanin mahaifin na da ya tafi da mu a cikin Allah ya masa rasuwa kabarin sai na sunan gari insha ruwa a kabarin da magarin to anan a da a wannan zamani ana banda karatun Qur'ani ba a san komai ba su kansu turawa ma ba a yarda da su ba shine sai a da a wannan gari insha ruwa budurwa ba za a rufa ta ba za a mata aure ba sai ta haddace Qur'ani dan daka suke yi tilawa suke in duka suke tilawa Qur'ani suke to anan muka zauna annan ne karatu na Qur'ani to bayan ina zaune muna karatun Qur'anin to sai Allah ya karbi ran mahaifinmu shi wanda ya tura mu Malam Sama'ila da ya tu sai Allah ya karbi ran sa to kaninsa shi ba wanda ya tafi da mu sai ya taso akan doki hayo ya taho da ya taho gida ya zo birnin Kano ya sami mahaifin Allah ya masa rasuwa to shi kenan muna nan dai zaune bayan an gama zaman makoki ya koma da ya koma to shi kenan muna nan dai tafi zaune a wajensa muna karatun Qur'ani to bayan muna anan ya samu anan shi yana anan ya haɗa tilawarsa ta Qur'ani yanzu kuma tawa bata haɗu ba sai muka dawo gida sai aka shirya sai Allah ya masa rasuwa da Allah ya masa rasuwa aka muka binne shi to muka mun zama marayu ba mu da kowa ke
shi ne su shiyo lokacin su shiyo mala tiku su ne manya, su ne yaran mahaifinmu, su ne suke karantawa a makaranta bayan mahaifin yaro. Malam tiku da malam karami, shi malam karami shi ne Muhammad Lawa, shi kuma malam tiku da abin da muke kiran sa ke. To su ne suka gaji makarantar kafin mu zo. Da muka dawo to shi ne muka ni sai su shi malam tiku sai suka tura ni Maiduguri a tsangayar malam Haruna mai 80, a nan na ƙarasa karatu na. To da na ƙarasa karatu na zo shi ne na zo muna nan har Allah shi ma ya kawo lokacin na dawo gida. Da na dawo gida to shi ne sai na ce masa lokacin daji ne gurin, tun daga wato gidan alfanda kafin a ƙara samun zuwa makafi duk gurin daji ne, daga nan kuma har da wano daji ne, ba za a taɓa sanin mutum zai zauna a gurin. Shi nan muka dawo nan muna zaune muna karatu dai ana makaranta muna nan sun a lokacin sun shi malam Atiku shi malam karami su lokacin tun da suka zo mun dawo gida to sai suka ja jikinsu sai suka koma gefe suka ba mu guri muna karantarwa. Idan muna karantarwa nan to sai lokaci yayi sai na ce akwai shi kakana wanda ya haifi kuma mahaifiyata ana ce da shi Gamba na Kosa. To shi ɗan kasuwa ne, yana sayan shanu ana kaiwa kurmi. To akwai wani ɗansa, babban ɗansa, ba ana ce da shi ba. To sai shi ne ke tafiya da shanu, idan ya sai da shanu sai siyo goro da ya kawo Kano. Muna nan dai har da Allah ya sa rayuwar mu ta zo cikin wannan shekaru da Allah ya bani, har kowa ya ƙare a yanzu dai a cikin jikokin malam ɗan fanna ni kaɗai ya rage. To ka ce ba irin abubuwan da ba gani ba na rayuwa, ka ga mai kyau na al'ajabi da kuma wanda yake dan wanda ba a rasa ba. To za mu zo ka fara mana bayanin wani abun al'ajabi ka fara gani haɗuwa da shi a rayuwa. Na al'ajabi? Lokacin farko dai abin magana fili a hannun sarakai take. To sai aka ce a lokacin dan ba a yadda, malamai ba su yadda a 'yan makarantar boko a cikin gari ba. Wannan guri da nake gama wajen gwamnati din nan da lokacin daji, amma amma ta riga ta shigo cikin kewayen birni inda aka katange, amma kuma daji ne. Da tura suka zo suka roƙi Abdullahi Manje Karuri suka ce suna son za su gina makaranta. Don sun ce musu to sai aka ba su nan gwamnati wani ɗan guri aka ce su gina a nan gurin. Da suka yi su malam Aminu Kano zuwa nan gidan nan na malam Aminu Kano a nan makarantar su suka yi gini na ƙasa, a nan su malam Aminu Kano suka yi karatun Qur'ani, suka yi karatun su na boko. To abin da ya bani al'ajabin kenan gashi a cikin gari an zo an yi makarantar boko. To kuma wanda yake kamar wanda bai maka daɗi ba da kace ka gani. So kamar wannan abu ne wanda ya zama to daga baya. Akwai wani mutum akwai bawan Allah mutum aka ce ana ce da shi mai tatsini. Shi mai tatsina din nan ta zama mutanen Kano inda suka ga almajiri makarancin Alƙur'ani to za su rungumi shi hannu biyu. Sai aka rungumi shi hannu biyu. To bayan an rungume shi hannu biyu na ana nan to ashe shi yana da wata aƙida wanda ba a sani ba. To shi ne sai aka zo aka ce za a tashe shi, wanda limu ma malamin limi ne ma, gwamna limi malamin sa. To shi ne sai aka zo a zamanin sa ne ma, sai aka zo aka ce za a tashe shi, tunda an ji irin abubuwan da yake ba masu alheri ba. To ai tashin nan nasa sai zama tashin hankali, wato ƙarshen ta sai da dole aka sa soja. Ina cikin gidan nasa sai da soji suka karya masa kafin shiyarsa tukunna da bindiga, aka ɗauko shi a makara. Sai akwai wani babban lambatu da aka yi cikin birnin Kano, tun daga nan har Jakara lambatu ne, wani bature ne ake ce ana ce da shi Tamojin,
shi wannan lambatin. Kuma lokacin ba gini ne na ƙasa ba, laka ake samu da ciyawa iri-iri, to da shi ne kamar simintin, sannan sai a manna dutse ya buru. To bari mu dawo kan harka abin da ya shafi harkokin rayuwa. Kwatsam sai gashi ka fara kasuwanci tun daga gida Najeriya har ta kai kana fita kasashen Kamaru da sauran kasashen yammacin Afirka. Ta ina ne ka fara zama da kuma kasuwancinka a kurmi? To a kurmi zamana na farko inda na fara zama a Illefa. Ina Illefa din nan muna sana'ar goro, daga nan sai muna fita ƙauyuka, muna zuwa muna su goro mu kawo nan cikin gari mu sayar. Muna nan har kuma da naga can ɗin goron ya yi ƙarfi a can, to sai na koma can ina kwana. To sai dai ina sai goron na an wanke, to sannan sai kuma kawo cikin gari sai kuma koma. Ka samu kamar shekara nawa da zama can? A wadan shekara na samu kamar shekara 10. Sai gashi kuma kwatsam ka dawo nan Kalaba da zama, ka ci gaba da hudurinka na kasuwanci, kuma ga har Allah ya kawo kai ne babban limamin babban masallacin da ke nan unguwar Hausawa layin Bagobiri. Kamar yaushe ne ka zo Kalaba, kuma mai ya kawo ka? To a lokacin nan ina Illefan, to daga naka kasuwa ta so mu cuɗe ma dugu-dugu, sai mu taso na dawo Ondo. Na dawo Ondo na shekara 2 a Ondo tare da wannan mata tawa. Na dawo Ondo din nan, to daga nan akwai wani aboki na ana ce da shi Duwa. To shi ne sai ce min, kaga Garba da za ka yadda ni je da kai ainihin wani gari ana ce da shi Kalba. To daga nan kuma ana shigo da goro daga Kamaru. Su suna da goron su mutanen Kalba, amma kuma na Kamarin ma ana shigo da shi a jirgin ruwa. Ga mu zai mu je can, da kasuwan nan duk ta so lalace. Ta ce yana da kyau a sai mu je. Shi ne muka taso muka zo ainihin nan Kalba. In mafahimce ka dai, sana'ar ka ta farko da kai a ƙasar Yarabawa, kurmin Yaraba, shi ne ya kawo ka nan kurmin na kudu maso kudu na Goro ko? Kwarai ko, da shi ne ya kawo da sana'ar goro na gona. To sai gashi zamani ya zo, mu'amala da halayya da ɗabi'un ɗan adam ya sauya. Shin ya za ka gaya mana yadda zamantakewa take, walau na al'adance ko na zamantakewa harkokin kasuwa ko na zaman gida ko na zaman wuri guda ɗaya da kuma yanzu? A nan Kalba ko a inda na baro? Daga inda ka baro tsawon rayuwa kafin a samu wannan sauyin zamanin. Don a zamanin ka abubuwan da ka gani wasu ba su gani ba, an samu akwai zumunci, akwai zamantakewa da alaƙa kyakkyawa, saɓanin yanzu haka. To shi yake so kama masu kallon mu bayani yadda wancan lokacin yake in aka kwatanta shi da na yanzu. To a zamanin yanzu ai ba a cewa komai, saboda Allah ya kawo mana juyi da lokacin duk da muka yi wancan zama, mun yi zama ne na alheri, na girmamawa da sanin darajar ɗan adam, da kuma ko mutum ne ka gan shi da kaya ka ga ko su an yayanka ne ko su an mahaifinka ne, to ba za ka sai ka tashi a guje ka karɓe shi. Kuma ba za ka zo ka wuce mutane da takalmi a kafa ba. Dole sai ka cire takalmi, sai ka wuce su, sannan ka ɗauki samun ɗaya da takalmi ba. To akwai girmamawa da kyau da biyayya a zamanin da. To amma yanzu wannan zamani da Allah ya kawo, shi ne sai dai kawai a yi ta hakuri mu da muka ga can. To akar makala za mu so ka gaya mana me yasa kake ganin an samu wannan canji na zamantakewa da kuma na zamani? To ai Allah shi ne zamani, na dabbar zamani. Allah shi ne mai juya zamani sai yadda yake. Duk yadda muka kai da wanda ai bai kai mu ma mutanen da irin biyayyar da suka yi ba, kamar da suka yi biyayya ga manzanni zuwa tabi'ai ne zuwa tabi'ina, irin yadda suka yi biyayya, ai mu ma ba mu riski wannan ba. To haka mu ma kuma ba za a riske mu ba irin wannan zamanin mu irin na yanzu. Kamar in mun fahimce ka haka abu zai ci gaba da tafiya kenan, ko akwai gyara da za a koma kamar da? Allahu a'lam, wannan Allah shi ya san wannan. Mutum ba zai faɗa abin da bai sani ba. Nan gaba da gaibu ne, ina faɗa ma ko me ya ba, amma dai abin da rayuwa ta gani bakinsa ce. Sai gashi kwatsam Najeriya ana zaune lafiya tsakanin mabiya addinan nan daban-daban, ma'ana akwai kirista akwai musulmi. A musulmi kuma sai aka samu
huduwar wasu ƙungiyoyi. Shin ya kake ganin wannan al'amari dangane da haɗin kan musulmi? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya aiko annabi Musa da addini guda ɗaya ne, amma kafin bayyana annabi Isa sai da addini nasa, wannan addini nasa sai da kasu gida 71. To ɗayan nan shine wanda Allah ya koyi a kansa. Yace bayan ya yi wafati Allah ya bayyana da annabi Isa. Annabi Isa ya zo da addini guda ɗaya ne. Sai kafin bayyanar manzo Allah yana cewa kafin bayyana ta sai da addinin annabi Isa ya kashi gida 72, amma ɗayan nan shine a kansa, a hanyar da Allah ya aiko shi na kai, shine kalmar shahada, a kaɗaita Allah, kun ba a san wannan annabi shine annabi da To Allah. kamar waɗannan ƙungiyoyi da aka samu ayyace girma da faɗaɗar musulunci ne ta sanya aka same su ko kuwa? Ito wannan kuma ya danganta da tun daga lokacin annabi Musa zuwa annabi Isa, to an rarraba a addini, kowa kuma zai ce shi akan gaskiya shi. To me kake jin ya kawo wannan bambance-bambancen aƙidoji ga musulmin Najeriya? Da ai ba na Najeriya bane, duk duniya ne wannan. Duk inda addini yake, wato dama shi addinin musulunci shine abokin gaba kowane addini da wanda Allah ya koyi. To addinin musulunci tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne annabin da Allah ya ba ya saukarwa da alkur'ani cikakke, ya saukan masa kuma da addini cikakke. Sai gashi kuma saboda girman addinin sallan nan da muke yi, Allah ko duk a Qur'ani tun daga Bakara zuwa Nasi, Allah bai saukarwa bai aiki magana sallah ba tukunna, sai da Allah lokacin da zai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sallah sai da ya kiransa shi da shi, kuma gurin da ya kiransa sai da aka wuce sidratul muntaha, inda mala'ika Jibril ma da aka je sidratul muntaha nan ya ajiye kujerarsa, dama shine dan rafiya. To da ya ajiye kujerarsa sai manzo Allah ya ce yaya aboki da aboki na tafiya kuma zaka tsaya nan, yace ya sidratul muntaha kenan, bakin matsayi abin duk da ya taho daga sama bakin sana, kuma abin da ya taho da shi daga ƙasa bakin sana. Yace kaga nan da zan taka taki daya sai in kone kaman ka jefa gashin kaza saka zan kone. Yace kai ne Allah kadai, Allah ya yarda da kai ka zo ka wuce kuma ka dawo ka sake wuce, kai kadai Allah ya yarda duk a halitta mutum da aljanna mala'ika. akaramaka lau arewacin Najeriya na fama da matsala ta tsaro, sace mutane a karɓi kuɗin fansa da kuma ainihin sauran ayyuka nauyi na kamar rashin kwanciyar hankali. Shin me kake jin ya jawo ma arewar haka? Alama tashin kiyama, na alamu ne na tashin kiyama, duk manzo Allah ya mana bayanin su a cikin littattafai. Wasu malaman na ganin cewa kamar zunuban da ainihin ake aikata ne a arewacin, musamman inda yankunan da musulmin suke, ta sanya Allah ke jarabta. Ka yarda da wannan? A jaraba Allah ya tashi jaraba sai kowa na jaraba. Ai ba wai saban mu ba zai rage da Allah da cikin mulkin sa komai ba. Haka kuma da duk duniyar na za ta raru suna bauta masa, ba za su ƙari Allah da mulki a cikin mulkin sa da komai ba. Saboda haka wannan magana ta sabon Allah da ake aiko ina ne, zub da jini gashi nan ba inda yanzu ƙasar duniya gaba ɗaya ta ba inda ba a yaki ana zub da jini. Mu ne ma nan kamar Najeriya muke da kan damu. Za mu zo mu ji akaramaka lau iyalai da 'ya'ya da jikoki kamar guda nawa ake da su? Ni ina da mace guda ɗaya, kuma ina da jikoki yanzu sun kai kamar guda, wanda dai na ya haifa a ciki na guda 7. Ya'ya fa? Ya'ya na da guda 2. To kamar kana ga akwai wani abu da ya rage ka faɗa wanda ban tambaye ka ba cikin yarar Allah, sai ka gaya mana da kuma masu kallon musu? To abin da dai zan gaya maka, addini shi addinin musulunci, manzo Allah ya yi wani zane, ya yi wasu ya dinga wasu ƙanana a jikinsu, ya zana nan ya zana nan. Ishi to kun ga Allah ya aikun da addini na guda ɗaya, shi ne addini na musulunci. To amma annabi Musa ya zo da addini ga jama'a sai da suka canja addinin ya zama 71. Annabi Isa ya zo da addini guda ɗaya, amma kafin bayyana ta sai da addinin annabi Isa ka gida 72. Yace ni dinnan da kuka gani
Allah ya aiko ne da addini guda ɗaya, amma kafin tashin kiyama, tunda ba wani annabi sai bayan ni, kafin tashin kiyama sai addinin nan na musulunci ya kasu gida 73, amma ɗaya ne kan gaskiya inda Allah yake so. Sauran kuma in Allah ya so ya azabtar da su, Allah ya so kuma ya musu gaba. Amma wannan guda ɗin shi ne addini na gaskiya. Amma kuma kowannen su sai Allah ya kona shi kuma saboda jayayya da suka yi akan addini, ko da zai gafarta ba. To ƙarshe saƙonka ga al'ummar musulmi, iyalanka da kuma sauran al'ummarka. To saƙona ne ga al'ummar musulmi, musamman yara matasa ne. Wato ina musu wasiya su kula da addini, su kula da addini, su kula da sallah. Sallah nan a salatu azamar ibada ce, ita ce sallah, ita ce farkon addini. Duk ba aikin da za ka yi wa Allah in bayan ka ga kai musulmi ne, ka yarda da kalmar shahada, ka yarda da la ilaha illallah muhammadu rasulullah, to wannan abin da zai biyo wannan kalma sallah. A yanzu matasa yanzu ina ganin ba su damu da sallah ba, kuma sallar za su yi ba san abin da suke ba, sai dai su zo ka ji suna turanci, ko kuma yanzu makaranta bokon nan ta riga ta su suka buɗi da da ita, ba su damu da addinin musulunci. Saboda haka kuma kana musulmi a ce ba ka san abin ma da kake ba. Yanzu a cikin yaran nan matasa, wani ko ahari ko iziya ko qawaidi bai sani ba, shi dai yana sallah ne kawai. Wani fatiyar ma an kai karanta ma, to ba zai karanta ma a lafiya ba. Ita kuma sallah in ba fatiha ba sallah. Amma kana fatiha ta samu duk ayoyin bakar din ma ce sallah milar qur'an, ka karanta abin da ya sauƙaƙa gare ka. Amma ita fatiha farilla ce a sallah, dole ne ka san fatiha. Idan yaran nan suna musu tausaya musu akan rashin kulawa da addini, kuma ko da an samu an yi addinin, to damuwarsu rayuwarsu ba su damu da ibadar ba, irin neman kuɗi. Mu dai yanzu dai mutum ne ya gansa da rediyo a hannunsa, to gudunsa shi ma sai rediyo. In mutum ne ya gan shi da wannan waya ta zamani, shi gudunsa yana da waya kun babba. Saboda haka sai ka ga mutum ya zo zai sallah ya ajiye waya a gabansa, to me za ka yi? Hankalinsa ba a kan sallah yake ba, a kan wayar yake, yana duban me za a bai, wani zai karanta ne to ne. Magana kuɗi ita ta damu yanzu matasan nan namu na zamani. Ina tausaya musu akan ainihin rashin kulawa da addini sallah, kuma addinin nan a san abin da ake yi. Dan Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ta'arifuni qabla an ta'buduni wa in lam ta'buduni fa kaifa ta'rifuni. Ka san ni kafin gabanin ka bauta mu, idan baka san da ka taya za ka bauta mu. Saboda haka ka san in alwala za ka yi, ka san sunnoninta, ka san farillarta da sunnoninta da mustahabbarta. In sallah ka zo yi, ka san farilla kake, wannan sunna ce, wannan mustahabi. Shi ne ba za a san ta wannan hanya, kuma ba za a san shi ba, dole ne sai an karatu. Karatun nan kuma ko ba mai yawa ba ne, a samu a karanta iziya, halari, kawai. Ko su in ka tsaya an je ka san su, ka samu malami na gaskiya wanda san su, ya karanta da kai su, to sai bisa. Mun gode da wannan doguwar tattaunawa.